labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Tinubu ya dakatar da yanke kashi 40 na kuɗin shigar da jami'o'i ke samu. Abba Kabir Yusuf ya ce zai ci gaba da bin kadin zabensa a kotun koli. An baiwa gwamnan Ondo wa'adin sa'o'i 72 ya mika mulki ga mataimakinsa. A labarin ƙetare kuwa jami'an Hamas sun ce yawan waɗanda suka mutu a Gaza ya zarce 12,000. Sai kuma a fagen wasanni inda tawagar ƙwallon ƙafar Australia za ta baiwa Falasɗinawa gudunmawa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da yunkurin gwamnatinsa na cirewa jami'o'i kashi 40 na kudaden shiga da suke samu. A wani sako da mataimaki na musamman kan harkar yada labarai ga shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Tinubu ya ce manufar bata dace da wannan lokaci ba. Sakon ya ce ministan ilimi na Najeriya Tahir Mamman ne ya sanar da hakan a lokacin da ya wakilci Bola Tinubu a wani bikin karrama jagoran da ya assasa Jami'ar Ibadan a karo na 75 a ranar Juma'a. Ya ce sun sani cewa an kafa wannan doka ce a shekara ta 2020 kuma aka fitar da sanarwar gwamnati game da kasancewarta a 2021. Amma yanzu ba lokaci bane da ya dace na irin wannan manufa. Shugaba Tinubu ya jaddada ƙudurinsa na yin garan bawul a ɓangaren ilimi bisa dacewa da manufar inganta ilimi ta gwamnati nan da 2030 da kuma burin tarayyar Afirka na 2063. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa kasar Jamus a yau Asabar don halartar taron kungiyar kasashe masu arziki ta G20 da yankin Afirka, wadda za a fara daga ranar 20 ga watan Nuwamba. Sanarwar da Ajure Ingilale, mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu kan harkar yada labarai, ya fitar ta ce a yayin taron wadda shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da ke karɓar bakunci ta ce shugaban Najeriya zai haɗu da takwarorinsa daga wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙawance don tattaunawa akan ayyukan haɗin gwiwa don bunƙasa harkokin kasuwanci da na tattalin arziki. Za su yi haka ne a cewarsa da nufin tsara ƙwararren mataki ko ƙwaƙƙwaran mataki don bunƙasa harkokin zuba jari a muhimman ɓangarori kamar samar da makamashi, cinikayya, samar da ababen more rayuwa da sabbin fasahohi da sauransu. Taron zai kuma gudana ne a gefe guda da wani taron koli na harkar zuba jari na kungiyar G20 a karo na 4. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewa maniyata za su biya naira miliyan 4,500 kan kowace kujerar hajji ɗaya domin aikin hajji mai zuwa na shekarar 2024. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NACON a turance a takaice ce ta bayyana sabon farashin kujerar aikin hajjin ranar Alhamis 16 ga watan Nuwamba na shekarar nan ta 2023. Hakanan kuma hukumar ta fitar da wa'adin biyan kuɗin hajji ga masu niyya, inda za a tura kuɗaɗen a cikin kwanaki 50 daga ranar da aka sanar da fara biyan kuɗin hajjin. Ta kuma ƙayyade cewa za a rufe bayar da biza cikin kwanaki 165 daga wannan rana da ta sanar da kuɗin kujerar kwanaki 212 kafin hawan arfa. Ana shawartar maniyyata aikin hajji da su biya kuɗin a kan lokaci domin samun gurbi da wuri kafin wa'adi da NACON ɗin ta gindaya ya cika.
Aikin hajji dai na ɗaya daga cikin ginshiƙai 5 waɗanda addinin musulunci ya gina a kansu, sai dai rukunin na zama wajibi ne ga wadda Allah ya baiwa dama. Gwamna Abba Kabir Yusuf da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓensa a jihar Kano ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar cewa kotun ƙoli za ta yi masa dawo masa da nasararsa. Ya ce ya yanke shawarar tare da masu ruwa da tsaki inda suka cimma matsayar cewa lauyoyinsa su shigar da wata sabuwar ƙara a gaban kotun ƙoli don bin kadin hakkinsa da na jama'ar jihar Kano. A cikin wani jawabi da ya yi wa al'ummar jihar, Abba Kabir Yusuf ya bayyana takaici da ɓacin rai akan hukuncin kotun na ranar Juma'a. Jawabin na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ya tabbatar da hukuncin ƙaramar kotun zaɓe ta soke nasararsa tun a watan Satumba. Kuma ta ce Nasir Yusuf Gawuna shine halastaccen ɗan takara da ya ci zaɓen gwamna a ranar 18 ga watan Maris. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ba a yi musu adalci ba, haka kuma ba a yi wa jama'ar Kano adalci ba. Ya ce yana da yaƙini wannan lamari koma baya ne na ɗan ƙanƙanin lokaci da kotun ƙolin Najeriya za ta warware shi. Matakin zuwa kotun ƙoli dai shine dama ta ƙarshe da gwamnan na jam'iyyar NNPP yake da ita a ƙoƙarin shari'ar da yake yi na kare kujerar da yake kai. To wani batun da ya shafi kotun kuwa, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja a ranar Juma'a ta tabbatar da gwamna Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a matsayin wadda ya lashe zaben gwamnan jihar Bauchi da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Tawagar alƙalai 3 sun amince da nasarar ta Bala Muhammad da ya samu a hukuncin da suka yanke kan ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar APC Ambassador Sadiq Abubakar ya shigar da ke kalubalantar nasarar Bala Muhammad, da kuma hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yanke. Da yake tofa albarkacin bakinsa kan hukuncin mataimakin gwamnan kan harkokin watsa labarai, ya nuna gayar farin cikinsu bisa wannan mataki tare da misalta hakan a matsayin tabbatarwa al'ummar jihar Bauchi abin da suka zaɓa. A wata sanarwa da hadiminsa a ɓangaren watsa labarai Malam Muslim Lawal ya fitar a ranar Juma'a, ya ce wannan hukunci ya tabbatar da nasarar da Bala Muhammad ya samu, kuma hakan zai ƙara ba su dama da azamar ci gaba da shimfiɗa ayyukan raya jihar Bauchi ne. Idan za a tuna dai, hukumar zaɓe ta INEC tun farko ta bayyana Bala Muhammad na PDP da cewa ya samu ƙuri'u 525,280 a zaben 2023, lamarin da ya ba shi damar zarcewa a karo na biyu yayin da ya kayar da abokin hamayyarsa na APC Sadiq Baba Abubakar da ya samu ƙuri'u 442,272, yayin da kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP Halliru Dauda Jika ya samu ƙuri'u 6,496 kacal. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda reshen jihar Ebonyi ta bayyana cewa wasu 'yan ta'adda sun hallaka 'yan sanda 2 yayin da suka fita sintiri a titin Wofe a birnin Abakaleke na jihar ta Ebonyi. 'Yan bindigan waɗanda ake zaton mayakan haramtacciyar ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB da mayakan ESN ne dai sun farmaki 'yan sandan a wata motar Highlander ce marar lamba. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ta Ebonyi SP Omonewe Owekpokweya ya fitar a ranar Juma'a. Ta bayyana cewa maharan sun bindige jami'an 'yan sandan 2 har lahira yayin da sauran suka jikkata kuma suna kwanciya asibiti ana musu magani. Kakakin 'yan sandar ta bayyana cewa kwamishiniyar 'yan sandan jihar CP Augustina Ogbodo ta samu rahoton harin kuma nan take ta tura ƙarin dakaru zuwa wajen. Gamayyar shugabannin jam'iyyar adawa da gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar PDP ta Forever Initiative sun ba wa gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu wa'adin sa'o'i 72 da ya miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa Loki Ayeditiwa.
Ƙungiyar ta bayyana buƙatar hakan ne a wata ganawa da manema labarai a birnin Abuja, inda ta bayyana fargaba kan yadda gwamnan ya daɗe yana jinya saboda matsalolin da suka shafi lafiyarsa, inda ta ce hakan ya janyo tseko a shugabanci tare da kawo cikas ga harkokin mulki a jihar. Coordinator PDP Forever Initiative na ƙasa Honorable Obande Gideon Obande ya fayyace cewa damuwarsu ba ta shafi iya mulkin gwamna Akeredolu ba, amma halin da rashin lafiyar da yake ciki a halin yanzu. Ƙungiyar ta jaddada buƙatar gwamnan ya bi tanade-tanaden kundin tsarin mulki tare da miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa domin tabbatar da ɗorewar harkokin mulki a jihar. Ƙungiyar ta yi gargaɗin mamaye gidan gwamnatin jihar Ondo idan har aka yi watsi da wa'adin, inda ta zargi jam'iyyar APC da gaza iya jagoranci a matakin jihar da ƙasa baki ɗaya. To a labarin ƙetare kuwa, ɗan takarar jam'iyyar adawa a zaben Liberia Joseph Boakai ya ci gaba da zama kan gaba yayin da hukumar zaɓe ke ci gaba da ƙidayen ƙuri'u da aka kaɗa a zagaye na biyu na zaben shugaban ƙasar. Kawo yanzu dai Mr. Boakai, wadda tsohon shugaban ƙasar ne mai shekaru 64, ya samu kashi 50.89 na ƙuri'un da aka kaɗa bayan kammala ƙidaya kashi 99.55 a ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da shi kuma shugaban ƙasar George Weah ke da kashi 49.11. Shugabar hukumar zaben ƙasar Deviata Lansana ta ce za a sake zaɓe a wasu rumfuna 25 kafin a bayyana sakamakon ƙarshe na zaben. Kakakin ƙanƙanin rinjaye kawai ɗan takarar ke buƙata kafin lashe zaben. Shugaba Weah na buƙatar ƙarin lokacin shugabanci ne domin inganta harkokin ilimi da magance rashin aikin yi da cin hanci da rashawa, yayin da shi kuma Mr. Boakai ya alkawarta cewa zai ceto Libya daga abin da ya kira rashin iya shugabancin Weah da ya yi almubazzaranci da dukiyar ƙasar. To game da rikici a can rikicin Gaza kuwa, jami'an kungiyar Hamas sun ce Falasɗinawa fiye da 12,000 ciki har da ƙananan yara 5,000 ne sojojin Isra'ila suka kashe a yankin zirin Gaza tun bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Cibiyar yada labaran Falasɗinawa wadda ta wallafa sanarwar Hamas ɗin ta ce fiye da mutane 3,570 ciki har da ƙananan yara 1,800 ne suka ɓace. A wani ɓangare kuma, yayin da Isra'ila ta ce ta bayar da dama ga tankokin mai biyu su shiga Gaza a kowace rana don kai agajin man fetur domin ma'aikatan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya su samu damar gudanar da ayyukansu a yankin. Mai magana da yawun hukumar agajin Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNWRA a turance a takaice, ta shaidawa BBC cewa babu wani mai da Isra'ila ta ce ta amince da shigarsa da ya isa ƙasar. Alƙaluma daga hukumar agajin Masar ta Red Crescent da UNRWA suna nuna cewa babu wata mota ɗauke da kowane irin agaji da ta shiga Gaza a cikin kwanaki 3 da suka gabata saboda rashin man fetur. To a fagen wasanni kuwa, Australia za ta bayar da wani bangare na kudin wasan da za ta yi da Falasɗinawa a gurbin neman shiga gasar cin kofin duniya don ayyukan jin kai a Gaza. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Australia ta ce za ta ba da kwatankwacin abin da tawagar wato Soceros ɗin za ta bayar. Kocin Australia Graham Arnold ya ce shirye-shiryen wasan na ranar Talata ya kasance mai matuƙar damuwa dangane da rikicin Isra'ila da Gaza. An shirya gudanar da wasan ne a gabar yamma da kogin Jordan, amma jami'ai sun sauya wurin gudanar da wasan zuwa Kuwait. To a wani labarin wasan kuwa, Cristiano Ronaldo ne ya ci kwallo ta 128 a wasanni da ya buga wa Portugal yayin da ta doke wato Liechtenstein a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Turai na 2024.
masu masaukin bakin sun rike Portugal wadda tuni ta tabbatar da gurbinta a gasar da za a buga a Jamus a fafatawar da suka yi a Vaduz. Amma Ronaldo na Al Nassr mai shekaru 38 ya bugi karfin raga sannan daga baya ya jefa kwallo a minti na farko bayan an dawo hutun rabin lokaci. Joao Cancelo ya zira kwallo ta biyu amma dai an soke kwallon da Cancelo Ramos ya ci. Ronaldo ya ci gaba da taka rawar gani a ƙasarsa duk da barin Manchester United zuwa gasar ta mola ta Saudiya, inda ya ci wa Portugal ƙwallaye 10 a bana. Ƙwallaye 108 ne da Ali Diaye ya ci wa Iran, ita ce tarihin da ta gabata na cin ƙwallaye a duniya. To wayannan tagwayen rahotannin wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV ake birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu. Duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM da Al-Amin Kabir Al-Bashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity